Kar ku raina mu ba ƙananan mutane bane mu kun gane ko? Ku ji abin da yar mu ta faɗa bane? Ku ji abin da ka faɗa kan bane? Ku kula da mu kar ku saki mu ya ɓaci. Kun gane ko kada ku raina mu. Duk abin da aka faɗa kan ba ku ji bane? Ku kula da mu. Labe bana gani Labe. Labe bana gani ko ba? Ilu. Labe. Ilu kai ne? Labe. Biyon ya Nils. Ku kula da goyon iska. Dan Allah je ci ga ma. Dan Allah dan Allah ci ga ma. Anti? Ni din? Ni kaga ba ruwana a cikin wannan abin kar ma ka shafa mun kaga tafiya ta. Ba mu da kuma iskanci ba? Ina kun zo kuma na iskanci ne. Wallahi ƙarya ne, wallahi ni roko shi ne labari. Da wanda ya roko shi da wanda ya zo da kansa duk uban ku da ku ciwa anan. Da ku fara frog jump daga nan har bakin gate mu na barak. Baka ji abin da aka ce bane tsallan kwado za ku yi. Yau sai kun dandana ku dau. Banzaye wawaye. Da ku gane nan ba kauye bane. Mu. Wayo Rabe. Na shiga ku Rabe. Tashi mu je move now. Na shiga. Wayo Rabe. Kai. Wayo Rabe. Mu ƙara samu je. Tashi wallahi. Wayo Rabe. Wayo Rabe. Wayo Rabe. Sai ka komai ba tukunna. Ƙara kyau mana, ha? Tashi mu ga ba su bulala. Kowa kwata ka ba shi bulala. Wallahi ba Tashi mana. Tashi. Ka tashi na ce ma. Wallahi na gaji. Ai baka ga komai bai yanzu aka fara. Get up Mr. Man. Wayo Allah na. Kuma ba kawai shot da kai. Ne wallahi. Kai Mr. Man, stretch your hand. Wallahi na mutu. Wallahi ba abin da zai. Tashi. Wallahi ba abin da Tashi zai. mana. Tashi. Wai ba ku daman zama ne. Wallahi ba abin da zai.